yauma kamar yadda muka saba zamu tashi daidai inda muka kwana ajiya har yanzu muna cikin suratul furqan zamu tashi akan aya ta 7 inda Allah tabaaraka wa ta'ala yake cewa wa qalu mali hadzal rasul a'udhu billahi minash shaitanir rajim وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا نعم هكا كافرين سكي أقول يوشي جاي هذا كسكيا دكومتهما وچه بتداتشي با wace a wani lokaci ma ba ta kan gado babu dalilinta annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirayen mutanen makka a wani lokacin ne zuwa ga tauhidi kadaita Allah da kuma za a yi hisabi gobe kiyama wayannan su ne mafi girman abubuwan da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi ta kokarin ya cusa a cikin fahimtar kafiran makka kadaita Allah cikin bauta da kuma sanin cewa gobe kiyama fa za a yi hisabi idan mutun yayi ba daidai ba anan ko wa kansa ko wa musulmi ko wanda ba musulmi ba ko dabba to gobe kiyama mutun za a sakan yawo mutun da irin abin da ya aikata wannan shine abin da yake ta kokarin ya cusa a zakatan mushrikai masu bautan gumaka a makka amma kullun jayayya suke idan mun tuna da kyau a ayat da muka rada ta karshe a jiya suka ce ai qur'ani tatsuniyoyi ne Allah ta'ala ce a musu raddi cewa wanda yake sanin abin da ke sammai da kasa shi ya sauka da alqur'ani shi ko mai gafara ne mai jin kai to bayan an gaya musu haka cewa daga Allah ne ba daga manzo sallallahu alaihi wasallam ba sai suka ce to muna da wani jayayya kuma wa qalu suka ce mali hadzal rasul me ya samu wannan manzon ya akulu ta'ama yana cin abinci kamar yadda muwa muke cin abinci to dutse ne ba zai ci abinci ba abu mai rai ba zai ci abinci ba kuma suka kara da cewa bayan yana cin abinci kamar yadda muke cin abinci wayamshi fil aswaqi yana zuwa kasuwanni muna ganin shi a kasuwa kamar yadda muke zuwa kasuwa ai bai kamata ba to fi sabilillahi a cin abincin manzo da zuwa kasuwansa shi zai hana ku yi imani da Allah shi sa idan ka ga marar gaskiya jayayyar da yake yi maka in kana da hankali zaka gane ba da gaskiya fi sabilillahi kasancewan annabi sun yana cin abinci yana zuwa kasuwa shi zai hana mutun ya yarda cewa Allah ta'ala shi ya lice shi shi zai hana yarda cewa Allah ta'ala ya ce zai yi hisabi babu alaka tsakanin su suka ce to laula unzila ilaihi malaku ai dan me ba a saukar mashi da mala'ika ba mala'ika go tare da shi yana raka shi fa yakuna mahu nadhira ya zamanto da shi da mala'ikan wanda aka turo kamar security din shi kenan bodyguard din shi ya zanto mala'ika ne idan yaje wa'azi mala'ikan yana gefe da shi me yasa ba ai haka ba ku za ku ga Allah abin da zai yi to wannan duk jayayya ce nan in mutum bai san gaskiya sai kaga yana kamikami to ba kafiran maka kade ba a musulmai ma ana samun masu irin jayayya na rashin gaskiya kai a malamai ma sai ka samu mutum malami ne saboda wani abin da yake so na duniya sai ya dinga jayayyan da bai da gaskiya yace maka in an kwashi kudin gwamnati an zuba a jiyu ko an yi rubuci ciki akan su ai daman na jama'a ne shi ma kuma jama'a ne shi ma jama'a ne fi sabilillahi irin wannan bayanin in kana da hankali ba za ka gane ba shi jama'a ne an ce mai shi aka ba abojin da aka rubuta shi aka ce zuba a jihunsa ba an ce hanya ba ne ba an ce wai gyara da lantarki ba an ce a asibiti ba ya zuba a jihu kai kuma kana malami dan san maka ko ka je umara sai ka zo ka dinga cewa ai na jama'a ne shi ma jama'a ne to irin wayannan rikirakita da ake samu suke kawo mutum ya bar da gaskiya ba ma alaka dan kana din Najeriya kuma kana wakiltar ƴan Najeriya a wani matsayi aka baka dukiya amana cewa kai aiki da shi ka zuba a jihunka
ba da ni bane dan kana dan Najeriya ka zuba jikin ka ai ba sunanka aka rubuta abin nan a budget din ba to mai hankali zai iya gane wadansu abuwa kana ji da hankalci ba sai an ja aya ba sai ka san an bar hanya an kama hanyar wata hanya to haka su ma kafiran makka sun bar hanya da za su ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kasuwa saboda haka su ba za su yi ibani ba Allah ya dora mu akan gaskiya na'am suratul furqan verse 7 still Allah the most high continues to tell us what the prophet sallallahu alaihi wasallam received from the unbelievers their hesitation of accepting him as a true messenger from Allah the most high by mentioning and bringing about some silly excuses that will stop them from believing in him among such excuses وقالوا ما لهذا الرسول why they would not believe in him they are saying what type of messenger is this why does this messenger eat food ياكل الطعام ويمشي في الاسواق and he walks to the market if he should be a true messenger from Allah he wouldn't have be like us who eat food and also go to the market to transact business this is one of the excuses and had it been Allah the most high sent the prophet sallallahu alaihi wasallam as someone who did not eat food did not go to the market did not associate with people they would have said no this is not part of us it's somebody else whom we cannot understand his message now a personality from among them who eat like them who go to the market like them so that they will it will be easy for them to understand communication between them him and them but still they say why should Allah send a messenger who eat and who goes to the market another excuse if Allah wanted them to accept him as the messenger laula unzila ilayhi malakun why did Allah the most high did not send along with him an angel fayakuna ma'ahu nadhira who will be a warner who will serve as a warner alongside with the prophet sallallahu alaihi wasallam you find a scholar who is worthy of mentioning saying that there is nothing wrong for a public servant for example who holds a particular office if he mismanages the money belong to the nation therefore if someone takes it what is wrong in doing that this is indeed very very unfortunate more than that of the kuffar indeed aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا to har yanzu ba su gamsu ba bayan sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci yana zuwa kasuwa shi dai hana su imani suka ce kuma akwai wani abin daban bai cin ba a turo mala'ika ba yana cin abinci yana zuwa kasuwa bai da mala'ika a tare da shi to akwai ƙari suka ce wa qalu suka ce suka ce auyulka ilayhi kanzun idan Allah yana so mu yi imani da kai to ya turo maka mulmalallun gol da azurfa taska na kudi na dukiya kamar yanzu a wannan zamanin kace a turo nerori masu ya ko kuma daloli yanzu to annabi an turo shi da daloli azurfa mulmalallu dukiya mai yawan gaske kamar a ce cikin Abuja na a cika shi da wato ainin zinariya a ce na shi wannan annabin ne saboda kowa ya zo dama akwai dukiya in dai dukiya ne shi annabin kawai daga hannu zai dukiya su zubo ƙasa in dai gaskiya ne mu ganka kana da kuɗi ka san dan Najeriya shi ma yanzu abin da yake girma kuɗi shi yasa yanzu wato ainin wato mutunci da ɗabi'u masu kyau suka zamanto kamar ba su da ma wato ainin matsayi sai mai kuɗi kawai duk mutuncinka a ƙauyenku duk mutuncinka a gidanku ma wani lokaci idan baka da kuɗi ba a sauraron ka saboda yanzu an maida kuɗi shine abin da ke iya baka matsayi babba na girmamawa to duk al'umma da ta saka dukiya gaba
tace ita kudi take so, to wannan al'umman za ta ji zikitin a duniya. Saboda yawanci manyan manyan beraye za a dinga haifa su ne iyayen, kuma su suke gudanar da al'amura. Tunda mai mutunci da ba ma zai samu matsayi ba balle ya gyara kudi kawai. Da ka samu mutun da cijo da mutuncin sa da record din sa mai kyau ba mabarnaci bane, amma ko kansala ba zai samu ba in bai da kudi. In bai da kudi ba zai samu ba. Ba za a ce ga wanda tiyo can a ji a dora mashi wannan nauyin, in Allah ya so ba zai ci amana ba sai mai kudi. Mu matalakawan idan mutum bai da kudi ko kansala ne ma sai a ce wane me ya same shi. Mutumin da yake fama da abin nan abinci a gidansa kwanaki har ya bata sai ya ji ta yi saboda babu abinci a gidan, ko yana neman. Mu talakawan karan kanmu saboda an mai da kudi ita ce wata tsiya. Shi ma ba zai ma iya ba ya fito cikin jama'a ce yana son a bashi gwamna ko a bashi wani matsayi, bai da kudi. To duk al'umman da take da irin wannan bala'in sai ta ji jiki tun a duniya, saboda kudi amfaninsa wato ainihin a matsayinka na musulmi ya kara ma kaimin bautan Allah tabaraka wa ta'ala da taimakawa jama'a. Ba abin kawai ka zamanto kai ne kawai mutumin kirki ba dan kana da kudi. To mutanen Makka suna kama da 'yan Najeriya da wannan bayanin da suka yi, na suka ce in annabin gaskiya ne to a haɗo shi mana da dukiya na kudi, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam bai da komai sallallahu alaihi wasallam, hasali ma aiki yake a biya shi. Amma duk Makka an yadda babu amintaccen dan adam a Makka kamar sa, babu kuma mai gaskiya duk Makka kamar sa. Shi yasa suka sa mai suna Al-Amin, sunansa Muhammad, amma sallallahu alaihi wasallam jama'a suka bai suna Al-Amin. Abu na gaba na biyar ma kenan, aw takunu lahu jannatun ya'kulu minna, ko kuma a Allah ya turo shi da gona. Domin su Makka kamfanoni na wannan zamanin da ake da shi, a ce maka kamfanin Dangote, kamfanin mai, kamfanin waye, su gonakai suka sani. Gonan dabino kai gona kamar daga nan zuwa Gwagwala da to kai mai kudi ne. To ko kuma a turo shi da gona, gonan tana cike da dabino, tana cike da ruwa, tana cike da dukkan abin da suke amfani da su na matsayin mai kudi a zamaninsu. Bai da gona, bai da kudi, amma san inda yake dan juyawa ya dan samu abin da zai abin nan, to ya za a yi zaman to annabi a cikinsu, su ga su masu kudi. Shi sa yanzu idan wani ya ce yana neman gwamna a garinsu in bai da kudi, masu kudi za su ce wani hadda shi cikin takarar nan wai. Saboda shi bai ma cika sharɗin ya nemi gwamnan ba, saka shi ba wata tsiya ba ce. Wata tsiya shi ne wanda ya tara kudi ko ta sata ko ta danniya ko ta fashi, inda yana da kudi to shi ne zai nemi gwamna. Da yake masu kudin da mu din kusan fahimtar iri ɗaya ne, sai kalilan ana samu wannan kalilan din a cikin masu kudi, ana samu a cikin masu sarauta, haka nan ana samu a cikin talakawa kaɗan, wadda ba ita ba ce wato abinda ake cewa mutunci kaɗan ne. Shi yasa ko mu da zamu yi zaben ma idan aka leƙa gawa ne sai a ce to wane waye ba shi irin wannan shawarar. Allah tabaraka wa ta'ala ya gyara mana lamuran mu. To kaji mutanen Makka abin da suke bukata a bama annabi, shi ko Allah tabaraka wa ta'ala shi ke zaben wanda ya ga dama. In ya ga dama ya zabi mai kudi, in ya ga dama ya zabi talaka, in ya ga dama ya zabi duk wanda yake so. An yi annabawa masu dukiya da mulki, Sulaiman alayhi salatu wassalam. An yi masu wato ainihin masana na doka da kuma wato ainihin dawakai irin su Dawud alayhi salatu wassalam, uba ga Sulaiman, ga dukiyan, ga mulki. An kuma annabawa wanda ba su da komai irin annabi Isa alayhi salatu wassalam, ko aure bai ba har ya koma ga Allah tabaraka wa, kuma zai dawo yi sallah kamar yadda muke sallan nan a cikin al'ummar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An yi kuma wato ainihin abin nan annabawa masu karfi, idan ya buga ma duka sai dai a kai ka lahira irin su annabi Musa alayhi salatu wassalam. Rabon fada ya zo da wani ya ƙi so da ya mangaje shi sai lahira. Shi yasa da suke ja da wani ya ce a turidu an taqtuluni kama qatalta nafsan bil amsi, ya zaka naushe ne yadda ka naushe wani ya mutu jiya, saboda karfi ne da shi annabi Musa alayhi salatu wassalam. Allah ta'ala yana zaben wanda ya ga dama ya bashi annabta. Annabta ba kokarin mutum ba ne, a'a Allah ta'ala shi ke zaɓa da kansa. Za ka shi ya zaɓi Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam ya kasance annabi kuma shugaban annabawa gabaki ɗayan su da wanda suka riga shi da wanda suka zanto iyayen su a cikin su kakannin sa to shine shugaban su rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to gashi suna bayani har yanzu wa qala zalimuna Allah ta'ala ce azzalimai ne sai suka ce su mushrikan makka in tattabi'una illa rajulan masura suka tara talakawa wanda suke kwadayin imani da wanda suka yi imani suka ce ba annabi kuke bi ba kuna bin mutum ne sihirtacce wanda an riga an sihirce shi wannan da kuke bi an riga an sihirce shi sihirtacce ne sai kar ku bi shi ka san ko manyan da suke a waje suke da fadi aji idan suka ce wani abu ba kyau to ba kyau in suka ce yana da kyau yana da kyau ba mu ka san ba a ce mashi a'a in yace ka san wane anguwa kaza ranka yake ba wannan anguwa yace a'a anguwan yake sai ce to ranka haka haka yake saboda kar a samu jayayya to su mushrikan makka da suka ga talakawa suna imani sai suka ce to a hana su a aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shi yana sihiri su ba su imani ba kuma suna hana waɗanda za su imani imani haka manya suke a ko'ina idan ka samu babban sharri bayan shi yana sharrin to waɗanda suke alkhairi ma baya ganin alkhairin su ya fi so kowa ya sharri saboda karfin da yake da shi shi yasa kuma in ka samu shugabanni na gari masu tausayi masu san alkhairi to su ku za su yaƙi iya ƙarfinsu da masu yin sharri kaga Najeriya ai ta ga da yawa irin wannan Allah ta'ala ya tsare mana imanin They give in order to believe in the messenger sallallahu alaihi wasallam or why they refuse in believing in him is that they said aw yulqa ilayhi kanzun or why is it that no treasure was sent down along with him why should he be poor while he is a messenger of Allah let him be a billionaire so that we can accept we can believe in him and as much as he did not have money then he deserved no obedience from us aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha or he should have a garden from which he eat so it's either let him possess a lot of money or let him have a garden a very beautiful and interesting one from which he eat this is another condition for accepting the prophet sallallahu alaihi wasallam as their leader and as a messenger from Allah the most high so you can see the situation is just like the photocopy of what the kuffar are saying that is happening in Nigerian politics hardly can one win election because of his credibility he is known to be credible honorable straightforward with clean records no matter how clean his records are let that cleanliness remain in his house but for him to come and emerge a political office holder then over their dead body they will do all they could to blackmail him and also to rig him out because he does not have money even the least opposition political position a councillor hardly can someone who does not have money no matter how righteous he is can emerge a winner in councillorship election just as it happened in one state when they were screening aspirants they call caucus they call each of the candidate asking him who is behind you so okay I am the candidate of so person he is my godfather so okay yes confirm after the time they ask one ustaz who is behind him he say Allah is behind him he say no go and re-strategize because as far as the Nigerian politics is concerned there is nothing like Allah it is only money how powerful you are how you can rig yourself in how you can bribe he and she and so on and so forth to accept you then you are the politician so clear photocopy of
what the kuffar of Makkah are accusing the Prophet sallallahu alaihi wasallam, why, as to why they would not accept him. He is poor, has no money, and he has no garden that is of interest for him to go and be eaten from that garden. وَقَالَ الظَّالِمُونَ, Allah the Most High says, the wrongdoers, the wicked ones said, إِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا. In addition to all this they are saying, then they engage in propaganda in order to divert people's attention from believing in him or even coming near to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. In tattabi'una illa rajulan mashura, you are not following any personality except someone who is bewitched. He has been affected by sihr, therefore he has mental disorder. Therefore, why should you follow someone who has mental disorder, who is insane, and he is the one to lead you to Allah? You must also be bewitched. You must also be affected by sihr. So this is always the role being played by the opinion leaders, the influential ones in the society. If they are wicked, they are misled, and they will make sure that they mislead everybody, either through propaganda, or through blackmail, or through bribery, or through whatever means at their disposal. Therefore, if you find someone who is influential, who is extremely rich, who is powerful in a society, and he is wicked, that person is as dangerous as Satan. So also, if you find an influential person, a wealthy person who is righteous, that person is so beneficial to all, and you will make sure that all people are following the right track. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Allah tabaraka wa ta'ala yace wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin rarrashin sa, tun da gashi ya zo da gaskiya, ga mutanen Makka sun ce ba za su yi imani da shi ba, musamman su manya, saboda yana zuwa kasuwa yana cin abinci, ba mala'ika a tare da shi, ba ya da kuɗi, ba ya da katuwar gona. Yasa yanzu za ka samu babba da ya tara da yawa, sai ga katuwar gona shi ma. Irin da yadda ka ji labarin anan, sai ga mutum gonarsa ta fita jihar su gabaki ɗaya, shi kadai. Allah ya tsare mana imanin. Allah ta'ala ce, unzur kai dubi, kai fa darabu lakal amsal, yadda suka buga maka wato ainihin misalai, musamman da suka ce kai sihirtacce ne, kai an sihirce ka. Wannan misali ne wanda ta yi muni a ga wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan su mutanen Makka sun sani cewa mai gaskiya ne ko baya faɗi sai gaskiya. To haka ake samu a duk zamani, a duk lokaci, idan aka kyamace ka sai a kulla maka sharri daban-daban. Kuma wanda su fada suke kulla wannan sharrin, manya na wannan lokacin, manya na wannan zamanin, kawai da aka yi a ƙasar nan ko ba a daina yi ba. Fadallu, Allah ta'ala ce sai suka halaka, sai suka ɓata. Fala yastati'una sabila, ba za su taɓa iya dawowa kan tafarki na gaskiya ba, saboda tafarkin da suka bi karkatacce ne. Da irin wannan tuhuma da suka yi, to ba za su dawo ba. Shi yasa wasu, saboda irin barnan da suka yi, ba za su iya dawowa ba. Ba za su iya dawowa ba, saboda barnan ta wuce yadda ɗan adam ke iya ɗauka da ƙwaƙwalwansa. Allah ta'ala da kansa shi ne ke shirarwa, ya ce waɗannan sun ɓata, ba sa dawowa. Allah ta'ala ya shirya da mu gaba ke da. Na'am. Very surprising. Allah the Most High, see, consider how they set examples or comparison for you. How they are comparing, it is only when he has this then we believe in him. It is only when he has so-so and so-so, it is only when he comes along with so-so and so-so, then we believe in him. Fadallu, as a result, they are misled. Fala yastati'una sabila, they cannot find a right path to follow to the guidance that will take them to Allah the Most High. Ramadan.
sannan Allah ta'ala ce banda wannan waye Allah ka kusura sai mu sanya maka kuma manyan gidaje kusur shine gidajen wato ainin sarakai galibi aka ce maka wani sarki ne na babban gari to zaka samu gidansa babban gida ne babban gida ne galibi zaka samu a garin da waya a samu gidan ta kai gidansa girma kusur sai ka zaga sarakunan mu kaga gidajen su kai ka san wato ba garin gida ne wani gidan in ka shiga fata zaka yi gidan sarki ɗaya ne to shi yasa su a larabawa kusur gidaje ne ba kananan gidaje ba gidaje manya manya Allah ta'ala ce bayan mun baka wato ainihin gonakai sai mu sanya maka kuma gidaje da mun dan adam abin da yake alfahari da shi ya zanto yana da kuɗi yana da gida yana da abin hawa tun ba yau ba idan aka ƙara mashi sai a bashi aya in aka ƙara mashi a bashi mulki in ba isa abu sai ya dinga ta ƙasa kamar shi halicci kansa in ya wuce nan kuma sai ya dinga ganin ka kai kai wautan ka yasa ka kake irin wannan matsayin shi dabararsa ta kai shi wannan daraja Allah ta'ala ya sa manyan muzantu masu tausayi duk babba yana cikin hatsari sai idan ya koma ya tuna asalinsa asalinsa yadda Allah ta'ala ya halitto shi to idan yana haka to zai dinga gaya wa kansa yana wa kansa wa'azi domin galibi wa'azin da yake wa kansa ya fi shigansa a kawai da wani zai gaya mashi to idan aka samu haka sai ya mori duniya ya mori lahira a nan baya daga dama shi babba ne ko zaginsa ba ka isa ka yi a gabansa ba sai dai ka je bayansa ka yi zagi ka ga babba ne kenan to kuma a lahira Allah ta'ala ya ƙara mai matsayi babba idan yana tuna ta yadda ya zo duniya da shi ba wata tsiya ba ce daman an yi ire-irensa ma sun wuce to sai ya dinga kansa ya dinga wa kansa faɗa da wani ya zo ya kumbura shi sai ce a dakata dakata ba roƙo nake so amin a nan ba ku gaya min gaskiya to irin wannan sun mori duniya sun mori lahira amma da zaran ka zo ka ce ranka ne kaza da kaza na fa ba daidai ba ne ya ce ni ne za ka gaya ba daidai ba ni sai ce ranka ana ba da haƙuri ya fi san gaskiya faɗa amma sai ba da haƙuri to irin wannan halaka ce shi yasa wazirai na gari suna taimakawa shugabanni su ɗaukaka a duniya kuma su ɗaukaka a lahira wazirai na gari amma miyagun wazirai suna halaka shugabanni a nan kuma suna sa su cikin azaba gobe kiyama Allah ya sauwake na'am Allah the Most High is addressing the Prophet sallallahu alaihi wasallam not to bother with worldly material. Whatever is material is the absolute target of those who disbelieve. However, you have another target which is far better than that. Tabarakalladhi insha'a ja'ala laka khayran min dhalik. Blessed is he, that is Allah the Most High, who if he wishes, he can assign for you better than what they have mentioned. The Jannat, the whatever, the treasure they were proposing that the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam had to come with it until then they would believe in him. All those things are worldly materialism which you either go and leave it or it leaves you and go to another person. So therefore, you should aspire for what is lasting for eternity. That's why in the sight of Allah, the whole of this world is nothing. If it is as important as the wing of a mosquito, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said that a kafir, whoever disbelieved, wouldn't have found a drop of water to drink. Because Allah the Most High did not consider this world as anything, that is why he gives it to whom he likes. He gives it even to those who disbelieve in him. So therefore, don't bother with all this they are saying. If Allah wishes, he can give you better than what they have said. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Instead of Jannah, garden they proposed, Allah can assign for you gardens of different types beneath which rivers flow.
You see, they did not even propose this. They only say guiding. Allah has that ability to assign to the Prophet sallallahu alaihi wasallam guidance beneath which rivers flow. وَيَجْعَلْ لَكَ قُسُورًا, and he assigned for you قُسُورًا, villas, palaces, and mighty houses, or you can say skyscrapers this time around. However, all these are not the ultimate target. The target is for one to live as a true Muslim, die as a true Muslim, and earn Allah's pleasure. That is your own target, not this worldly materialism, which comes to an end, which finishes, or you finish and leave it to another person. بَلْ كَذَّبُوا بِالسَّاعَةِ وَأَعْتَدْنَا لِمَنْ كَذَّبَ بِالسَّاعَةِ سَعِيرًا. Allah tabaraka wa ta'ala yace wayannan kafirawan na Makka, bal kadhabu bis-sa'a, sun karyata wato ainihin ranar sakamako. Wato sa'a ita ce yinin da Allah ta'ala zai tara mu gabansa domin a yi mana hukunci. Sun karyata, suka ce ba su yarda ba. To wannan kisa dan adam ya dinga lissafi na cewa ba zai so a tada shi gobe kiyama a hankala shi wuta ba saboda aikin da yayi. Amma duk wani tafiya da kaji ana yi cewa ba komai, kai komai, kai komai, babu komai, to wannan tafiya akwai gyara a cikinta. Allah ta'ala ce wa atadna liman kadhaba bisati sa'ira, haqiqa mun yi tanadi, mun yi tattali na azaba ga duk wanda ya karyata wato ainihin alkiyama. An riga an gina wannan wutan, ba wai gobe ne za a gina ta. Wuta ginanna ce, tana nan tana jira. Tanadin Allah ta'ala yau kafirai a ciki yana nan jira kawai ake lokaci yayi. Wanda yake aikin kwarai, aljanna tana nan ginanna sai a raka yin aljanna. Wuta ma tana nan ginanna sai a kora yin wuta zuwa cikinta. To shi yasa tunawa da alkiyama, tunawa da hisabi yana ba mutum ƙarfi na ƙara aikata ayyuka na ƙwarai, yana kuma sa mutum ya rage aikata ayyuka na sharri. Bal kadhabu bis-sa'a, still Allah the Most High is addressing the Prophet sallallahu alaihi wasallam that he should not bother with what the kuffar are saying. Bal kadhabu bis-sa'a, rather they disbelieve in the sa'a. Sa'a is one of the names of the day of qiyamah. It is not you that they reject, it is not you that they belide, rather they reject the day of qiyamah, which is to Allah the Most High certain and confirmed that day will definitely come. That is why it is one of the articles of faith for a Muslim to believe in the day of qiyamah, a day when Allah the Most High will gather the first and the last generations and also give account to each and every one of us in accordance to one's deeds. So the disbelievers reject this day and it will definitely come, and when it comes they will regret themselves. وَأَعْتَدْنَا لِمَنْ كَذَّبَ بِسَاعَةِ سَعِيرًا, Allah says, and we prepare for those who reject, who disbelieve in the sa'a, in the day of qiyamah, we prepare for them sa'ira, a flaming fire. Therefore, belief in the day of qiyamah restricts someone, it checks one's excesses in committing acts of disobedience to Allah and all other forms of crimes. However, it makes it easy for one to do all that he wishes if he disbelieves in the day of qiyamah. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. نعم Allah ta'ala yace wannan wuta da muka ambata, wadda wuta ce mai tsananin zafi, wadda waɗanda suka karyata alkiyama za su shige ta. Allah ya sa ba ma cikin su. Allah ta'ala yace idza ra'atuhum min makanin ba'id, idan ita wutar karan kanta ta gansu daga nesa, su ma suka ganta. Idan ta ga waɗannan da suka saba ma Allah, ita wutar ka san ita ma biyayya take, biyayya take ga Allah tabaraka wa ta'ala, ba ta saba ma Allah wannan wutar,
in ta gansu ta ce su wa'annan su ne suka ki bin Allah ta'ala za ta fushi shi sa Allah ta'ala yace in ta gansu sami'u laha za ku dinga jin tagayyulan fushinta fushin ita karan kanta wutan wutar da ke fushi ai ya san ba karamar wuta bace hatta ga makiya Allah ta ga wanda suka saba ma Allah saboda wannan ta dauki fushi ta dauki fada zaka ji sautin ta na fushi saboda ganin kafirai da jai lokacin ba a kawo su ba tukun wato kamar tsinkewa za ta ji su kwaso ta ce a ce akwai dan adam da zai ce ko wani jin da zai ce babu Allah ko babu wannan yinin tagayyuzan wato fusatanta da fushinta wa zafira sa'an nan kuma da wani irin ruri na ta wani irin ihu da za ta itakarin kanta wutan da kuma wato ainin makamashinta wanda suke karo da juna za su dinga wani irin wato kuka wanda su kafiran suna ji daga nan daga jin wannan sun san abin ya baci a wannan yini daman shi kafiri tun lokacin daukar ransa ya san abu ya riga ya lalace saboda kullun azaban da zai dinga samu ya fi azaban yau kullun tun daga daukar rai har ya je shiga cikin wutan jahannam wa iyaz billahi babu wani sauki daga daukar rai da shiga kabari da fitowa hisabi da kama hanyar gidansu na asali shine wutan jahannama kullun azaban karuwa yake kisa akwai wauta ga mutumin da zai imani ranar alkiyama amma ya kasa yin ayyukan da za ta kwace shi a wannan yinin ai galibi abin da ke badda mutane shine wani gobe zai cece ka baka da matsala duk abin da kai in an je can ko kuma a rude ka a ce maka ai tilka ummatun qadhalat wacce al'umma ce ta riga ta shige lahama kasabar walakum ma kasabtu na abinda tayi yana kanta ku ba ruwanku sai kai ka dinga jin cewa kamar in an je kamar can ma wasa ne to da zaran mala'ikan daukar rai ya bayyana to ta kafiri ta kare ko ta munafiki to ko kuma wanda yana da imanin amma yake aiki ta kare kullum munana abin zai dinga kare yi musamman idan sun ga wannan wutan da irin fusatanta da irin sautinta da irin fushinta da wani irin ruri wani irin ihu da za ta dinga da karan wato harshen wutan karan kansa zai dinga cin karo da juna yana ihu yana kugi yana son a bashi makiya Allah domin ya maganin su Allah ya tsare mu idha ra'atuhum min makanin ba'idin this sa'ira that Allah prepares for the disbelievers who reject the Prophet sallallahu alaihi wasallam and also the day of qiyamah this is its sign idha ra'atuhum min makanin ba'idin if it sees if it sights the disbelievers from a distance far away from where it is sami'u laha taghayyudan they will hear that the fire they will hear sound raging and roaring from that fire it is eager for Allah the Most High to allow it to deal with the enemies of Allah so this is how it is even in the bush if a lion roars every wildlife is in trouble so that's how this fire is as it shouts it roars eager for Allah to allow it to deal with them then they will start realizing that yes they have missed the road right from the time when their souls are being taken by angels the nature of the angels who are going to take their lives from there they will understand that they have been misled or they misled themselves therefore this fire is not a fire like that of this world rather it is the fire which the punishment of which is on increase on daily basis therefore a Muslim should be very careful not to allow himself to do something that will lead him to the hellfire let him do his best for Allah the Most High to avert the punishment of fire from him wa idha ulqu minha makanan dayyqan muqarranina da'una likathubura Allah tabaaraka wa ta'ala ce wa idha ulqu minha makanan dayyqan
idan aka kwaso ɗan jahannama aka wurga su aka jefa su minha a cikin ta da mirin zai koma kan wuta makanan dayyikan waje ne wanda ke kuntatacce a matsayi ke gidajen ƴan aljanna shike da yalwa za a ba mutun gida yafi duniya shi kadai gidan aljanna shi kadai yafi duniya kaga falon sa ba kawai yafi Najeriya gidan lokaci kana ta rikicin neman fili karfi da yaji sai an baka fili ga filaye an aje maka ci Allah ya ba mu na ci nan din ma an samu babu laifi amma kada mutane su bar na can saboda nan Allah ta'ala ce idan aka tsoma su a ciki ga kunci ga takura makanan dayyikan muqarranin suna daure malaman tafsiri suka ce za a daura hannuwan su da kafafun su a hada da kansu da wuyan su a daure kaga ba maganar motsi kenan ko dan adam aka daure shi haka dan adam ya daura dan adam haka to ba zai fita ba bare a ce mala'iku ne za su daura mutum sai a wurga su za su ta murginawa wani sai ya fi shekara yana murgina bai kai gidansa ba tukunna yana cikin wutan kaga ba sai an gaya maka irin kuncin dan jahannama ba ko ba mutuwa zai yi ba la yamutu fiha wa la yahya ba mutuwa babu rayuwa dan idan kace yana raye to yana jin dadi kenan in kace ya mutu to ba ya cikin azaba kenan rayuwar ƴan wuta likita mai gwada mutum ko ya mutu ko bai mutu bai iya sanin irin wannan rayuwar sai an je Allah ya sa ba ma cikin su saboda bai mutu ba yana da rai sa'annan ba a raye yake ba saboda azaban ta wuce hankalin dan adam bayyikan muqarrami a daure idan aka jefa su a cikin wannan yanayi da'u hunalika subura sai su danga kiraya suna ihu suna cewa dama dai halaka muka yi dama dai su yanzu wannan azaban su halaka su mutu shi yafi ba halaka ba mutuwa wannan rayuwa ba maganar mutuwa Allah ta'ala ce kullama najja juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqal azab idan fatan jikin su ka san shi fata shike daukan zafin shike kai sinadaran daukan zafin yafi akan fata shi yasa da zaran wani abu ya zo kan fatan ka zai ga ma cewa akwai matsala a nan wajen to duk lokacin da wannan fatan mai daukan tsananin zafin ya dade ya kone sai Allah ta'ala ya ce ku musu sabon fata badalnahum juludan ghayraha saboda me liyazuqal azab domin su daddane azaba saboda haka babu konewa kurmus mutum ya zamanto kaman gawayi babu shi a jahannama kullum mutum yana nan danyensa saboda wuta ta ci abincinta Allah muna roƙonka ka tsare mu da wannan azaba wa idha ulqu minha makanan dayyiqan Allah says when they are thrown inside it inside the hellfire when the kuffar are thrown inside the fire makanan dayyiqan in a narrow place da'u hunalika thubura then they will be crying out for destruction they themselves they will tell themselves that they have been condemned and they are destroyed hellfire is indeed very terrible it is not something that one can comprehend it is a life for eternity it is a life that you can hardly comprehend as human being because you can either understand living or death but this is a life la yamutu fiha wa la yahya you cannot say he is alive and you cannot say he is dead Allah the most high make them like that in order for them to test painful torment of the hellfire and whenever according to the Quran nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha whenever their skins are rusted because skin is the point whereby you can feel the pain so whenever the skins are rusted enough in the hellfire that will not be the end of it Allah the most high says badalnahum juludan ghayraha will mount another skin for them liyadhuqul adhab for them to test the punishment of Allah the most high for eternity there will be no day the punishment will cease la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira Allah ta'ala ce a gaya musu da mun suna ihu suna cewa da ma dai an halaka su sun halaka an gama
to sai a ce da su la ta dal yawma zuwuran wahida kar ku kirayi halaka ko halaka kwaya daya halaka daya a bata isa ba ku kira wadu usuburan kathira ku kira halaka dewa ba za ku halaka ba kuna nan da ranku da a ce za su halaka da sun huta to babu ba maganar mutuwa a ciki ba daya ba ko nawa suka kira suna nan da ransu suna jin azaban Allah tabaraka wa shi yasa musulmi yayi kokari koda da wato ainihin kwatankwacin dabino ne zai yi abun kusantar da shi aljanna yayi koda dauke wani abu ne akan hanya dake cutar da jama'a wanda zai yi a ƙara mai daraja na lada ya nisan cutan jahannama ya aikata duk abin da ka sani yana iya kai ka ga ƙarin alkhairi da daraja a wajen Allah tabaraka karkare na shi kai koda saduwa da dan uwanka musulmi da wato tarba na sakin fuska wanda in kai haka za a baka lada ko shine karkare na shi kuma kankanin zunubi wanda ke iya kai ka ga wannan matsayi karkare na shi kace a wannan zunubi ne kankani kar mutum ya aikata in ku ta kwace mutum ya aikata to yi tuba dan wannan wajen zaman ba wajen zama bane waje ne na bala'i Allah ka tsare mu ka tsare zuriyar mu la tad'u al-yawma thuburan wahidan when they are thrown inside the fire muqarranin they are chained they will shout and they will invite destruction upon themselves Allah the Most High says la tad'u al-yawma thuburan wahidan today don't call upon yourself only one destruction wad'u thuburan kathira raza cry out for much more and many more destructions that await for you that await you because it's not a house that when one enters there will be a day he will go out he will be removed from it therefore whatever you know you can do no matter how small it is no matter how insignificant it looks in your eyes that can earn you paradise don't ignore it giving charity of even one number of date even one sachet of pure water or if you don't have even 10 naira to buy that you have the health the capacity to remove a harmful object from the road that is an act of charity that can earn you paradise with your sincere intention on the other hand don't undermine a sin no matter how insignificant it looks in your eyes rather you should see the sovereignty of Allah subhanahu wa ta'ala who you are going to disobey no matter how small it is don't say no I it is karahia I they just say it's only discouraged therefore you can freely do it without feeling of anything then those small amount of sin you commit if they accumulate then they lead you to hellfire in a situation whereby by your nature as human being you commit an act of disobedience or you disobey Allah or commit a sin then as you realize repent instantly by saying astaghfirullah and promise Allah that you are not going to commit the same sin again may Allah protect us and save us from disobeying him assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsakatsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin
tarayyar Nigeria Abuja sa'annan New Complex dake area chen Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinpa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinpa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Nigeria Abuja Sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Nigeria Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Nigeria da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0808255999 ko kuwa akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited